to wannan siyasa ake yi da sunan Fulani. Kamar wasu guraren da ake kokari ta hata Fulani, ba Fulatani ya yi shekara 60-70 yana zaune a guri, amma har yanzu wai ba a yarda da cewa wannan gurin ba za shi ba, a zo a yi kokarin ta da shi. To sarakuna, musamman ta ma sarakunan arewa wanda muke tare da ku, kuna kokari kamar babban sarkinmu wanda yake sarki mai adalci, sarkin Katagun wanda yake nan, wanda na tabbatar da cewa Fulani a cikin matsalolinsu a cikin kashi 175 duk yana kokarin maganinsu. Har wani bangare ya yi bakin jini ma domin saboda ƙwato ma Fulani 'yancinsu. Duk wanda yake kokari akan Fulani mun sani sarakuna su suke sa albarka, amma muna ce Allah ya ƙara albarka wa fadodinmu da muke da su. Akwai babban takardar da aka gabatar mu a nan wurin nan da Ghana. Ana bukata, an ba da fili a can, ana bukata yara makiyaya a je a gina musu makaranta. So ina ji zan haɗa kai tare da sarkin Katagun da mai martaba sarkin Kano, za mu ga yadda za mu yi in same su mu ga da cewa wani kokari za a yi domin gina wannan makaranta, domin mafi yawa wannan gurin da ake bukata wannan makarantar makiyayawan Fulanin Najeriya ne suke gurin. Domin saboda kamar yanzu jihar Benue da Ikiti da sauran gurare aka ce Fulani su tashi, to suna tashi suna Fulaninmu ne suke komawa wani bangare. Kuma wannan abun dubawa ne, ya kamata dabbobin da ake amfani da su kashi 90.9 da abin da duka gaba ɗaya dabbobin Fulani ne. To inda da gwamnatocin Najeriya da gwamnatin Najeriya za ta gane Fulani suna barin Najeriya, to ba ƙaramin asara ba ne. Dabbobin da ake yankawa a Lagos, ana yanka saniya a kowane rana 6,500 duka dabbobin Fulani ne, ba daga gonan wani gwamnati ake ɗauko su ba. So wannan insha Allahu Fulani makiyaya a zauna lafiya, Fulani makiyaya a ba da haɗin kai ga gwamnatoci, a ba da haɗin kai ga waɗanda suke son mu. Ɗaukar doka a hannu ba ma buƙatar shi.